Kamar yadda kuke gani nan dai a bakin harabar kotun shari'ar musulunci ce da ke zamanta a jihar Kano wadda ta hukunta Murja Ibrahim Kunya, kamar yadda kuke iya hangowa waccan matar mai sanye da baƙin niƙabi ita ce Murja Ibrahim Kunya, a sa'ilin da aka kai ta a gaban kotu ana shirin fara sauraren shari'arta. Murja Ibrahim Kunya wadda hukumar Hisba ta kama ta a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, sannan aka gurfanar da ita a gaban kotu kuma ta aike da ita zuwa gidan gyaran hali, sai dai daga bisani Murja Ibrahim Kunya ta silale ta fice daga cikin kurkuku, lamarin da ya ɗaure wa al'umma hankali, inda daga nan aka fara tunanin tare da cece-kuce musamman ma a shafukan sada zumunta kan ta yaya aka yi Murja Ibrahim Kunya har ta samu damar silalewa daga gidan gyaran hali. To sai dai a nasu ɓangaren kotun ta ce ba ta da hannu a ficewar Murja Ibrahim Kunya daga gidan gyaran hali, lamarin da ya sa al'umma suka shiga kiraye-kiraye da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf da tabbatar an hukunta Murja Ibrahim Kunya. Yanzu haka dai an ƙara kama Murja Ibrahim Kunya an kuma gabatar da ita a gaban kotu, yayin da kotu ta tura ta zuwa gidan mahaukata na tsawon wata 5 domin a ci gaba da duba lafiyar Murja Ibrahim Kunya a samar mata magani. Yanzu haka dai Murja Ibrahim Kunya na gaban likitocin mahaukata ƙarƙashin kulawa da jagorancin hukumar Hisba, inda hukumar Hisba za ta ci gaba da kawo dukkanin wasu bayanai da za su rinƙa tabbatarwa tare da nuna wa kotu halin da Murja Ibrahim Kunya take ciki. Mu dai fatanmu a nan shi ne Ubangiji Allah ka shiryi Murja Ibrahim Kunya da masu hali irin nata. Ubangiji Allah ka tabbatar da digadiganmu a kan bin sunnar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji Allah ka haɗa kawunan al'ummar musulmi. Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka haɗa kawunanmu, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Amin summa amin. Idan wannan shine karanku na farko, muna roƙo da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.